Chibone nzane ndanyana abukar mun fara yin zane ne dagban za ha zane ko ka pai te jimalan disi nzante ne ya ale ka ko ka pai te kom da yake ma mun yar regional minister ka ko ka pai ya ba ba ma tina nana adu ne ben na fa mo shele ko so chibga ne tin ko mo ya ra ko 19 da zo ta ko ma da hanya bin sharin nan da ne wata kana tin yuwaye timan gale ka tulun balama da rafun kana kyan mu tin yuwaye da la timan mu ma san ban mu ka ke dun dona pune tin yuwan gale dan kuliyan ce ka dor sheldin bi tin mu ma kar nyan ki in la la duru mu ma Gwamnati za a ci shara kada ma na yile in yala solo biya wuce sai shi kuma za a solo kyar na mutu solo ma ne kyar na ma bo ka bi shir kyar na ta bi turun zo ka gwamnati gun falan suya da sum laro da biya kam za a sum laro in kema sai sha dan ba ga ta girma lan fore na ne manager da kyar na kan ubar ta sawara bo ki bonne ta non tiya bo ki bonne ta non tiya ka ta kubla la sawara dan kuliyan ce kala la tor yol ma kar nyan ci en ne ce do tan ko ka pa go nan ta pa dan ya na go ba cin gele o ba ko mun mamman so chipsi da ban nan ma ba ko mun mamman so chipsi a duwa su ego ne mbora din yan to kula la tor ma bi akam sa sabo ya la de ko dan kuliyan ce ka ta sa yino kam ka ta dina sara do mun duro mun bi party duro bo mi na ma yeto a to din yala nan ban yin ka ta za yan lam ka ta ci kule ka ta mala lafi ka ta ne fiye biya ne ka ta kuku ka ta sha ɗin yanke ka ɗin ban wa makarantun tuni da zo ta koya ka fafa.